6 films za ku je kalla a wannan satin kayatattu masu kyau. Na farko shine dan haure masifar kyau, kuma love story ne tsakanin mata biyu wanda yake fada soyayya da wata, kuma alhalin yana da wacce yake so. Fim din yayi masifar kyau, ku je ku kalle sa. Na biyu shine hajijiya yayi masifar kyau. Hajijiya ce wata cakwakiya ce take faruwa da wani likitan asibiti da wani dan fashi da aka kawo, ko kuma in ce muku irin mutum ne wanda mara gaskiya dan ta'adda, to aka masa garkuwa shi wannan likitan da matarsa akan wannan wanda aka kawo asibiti dan ta'addan. Fim din yayi masifar kyau, ku kalli fim din ne kyau. Sai kuma jiran umarni yayi masifar kyau. Jiran umarni fim ne tsakanin India da Pakistan. Fim din yayi masifar kyau, sannan fim ne akan ma'aikata da aka ci musu amana su ma suke so su mai da raddi. Fim din yayi masifar kyau. Sai kuma na gagara yayi masifar kyau. Na gagara wani mashayi ne shi, kawai in dai ka shiga gonarsa kawai zai gama da kai, sannan kuma me in dai ka taba dan kabilar sanan ma akwai kura a tattare da shi. Dan haka kalli fim din yake kyau. Sai kuma jajjage masifar kyau. Jajjage fim ne irin wanda zaga mutane ne wanda ake cin zalinsa ana kakkashe su, karshe sai su jan wuya a samu mace da take cin uban mutane. Fim din yayi masifar kyau shi ma, ku je ku kalle sa. Sai kuma fuska kuma love story ne masifar kyau, a kulle sa a Dakar ai menene sharri me. Fim din yayi masifar kyau, ku je ku kalle 6 films din nan sun yi kyau. Thank you.